Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da warhaka daga Hausa Info tashar da dinga kawo muku abubuwa game da jaruman Kannywood da ma fitattu. Cikin wannan sako za ku ga bidiyon yadda aka yi shagulgulan bikin yar Sani Danja na Brighter Showa da kuma Kamu. Yayin da ake shirye-shiryen auren yar Sani Danja Risika Sani Danja, an yi shagulgula kamar su Brighter Showa da kuma Kamu. An yi bikin Brighter Showa ne a ranar Alhamis 16 ga watan Mayu na 2024 da misalin karfe 4 zuwa 7 na yamma a Tribe by Mina da ke titin Audu Bako kusa da State Library. Haka zalika an yi bikin Kamu ne a Tauraruwa Event Center wadda yake kusa da Marhaba Cinema a ranar Juma'a 17 ga watan Mayu na 2024 bayan sallar Juma'a, wadda yanzu haka ana shirye-shiryen ɗaura auren ne da misalin karfe 12 rana a masallacin Tudun Wada. Jarumi Sani Danja ya wallafa bidiyon yadda amaryan ta yi kwalliya yayin da kawayen amarya suke mata rakiya, inda ya mata addu'a Allah ya sanya albarka. Bidiyon wadda kuke gani shine wadda Sani Danja ya wallafa a shafinsa na sada zumunta. Kwalliyar da amarya ta yi na bikin Brighter Showa ne. Wannan bidiyo kuma na bikin Kamu ne kamar yadda kuke gani, inda Khadijatul Imam ita ce babban kawar. Tsoffin jaruman Kannywood a masana'antar Kannywood wadda suka yi zamani tare da Mansura Isa sun halarci bikin, waɗanda suka hada da Rashida Mai Sa'a, Wasila Ismail, Sadiya Gelle da dai sauransu. Sura Isa dai da kawayenta sun cashe sannan sun yi wasan nairori a bikin. Idan ba a manta ba, Hausa Info ta kawo muku rahoton cewa za a daura auren Abdulsalam Abdulhamid wadda aka fi sani da Baba Audu da Risika Sani Danja wacce aka fi sani da Mamilo a ranar Asabar 18 ga watan Mayu na 2024 da misalin karfe 12 a Juma'a na Tudun Wada da ke jihar Kano. Mansura wacce ta fara sanar da daurin auren a shafinta na sada zumunta, jama'a da yawa suna ganin cewa Khadijatul Imam ce za ta yi aure, kasancewar an san Mansura Isa da ya mace daya a shafukan sada zumunta. Sai dai Mansura Isa ta yi karin haske kan lamarin yayin hiranta da Radio Freedom shirin daga Kannywood. Sura ta bayyana cewa ita ta girmar da amaryar, ta ce dan uwan Sani Danja ne ya bata kyauta tun tana karama. To masu sauraro, kasance da Hausa Info domin samun abubuwa game da jaruman Kannywood da ma fitattu. Kar ku manta ku danna subscribe. Mun gode.